yaushe rabon in ganka yau ga wuce kwana 10. Kin san bana nan aiki ya kai ni gari na ekoma. Au an yi haka. Samar kwana 2 sai gani da kwana 10. Amma na yi kiran ki na ce miki Salisu na ta yi nema. Na tuna. Jiya na dawo dama an jima zan zo ni yan hira. To shi kenan tun da na riga na zo ba sauyi. Wasu labarai ne na jiyo anai kallaye. Wai an samu rabo a gidan nan ka faɗan na ji sanyi. Kin ga Fatima hanzar ta ɗebo ruwa mai sanyi. Ke kuma Hafsatu ta shi ki je ciki sai ki haɗa mata shayi. To shi kenan yalla bai a toya kwai da biredi. Kar da ki bar shi ya kore. Kin san baba ta bawa tana mararin daɗi. An gama ran kai daɗi. To masha Allahu su duka ne ashe suka samu. Baba ta bawa murna ta karaɗa dukanmu. To dai ku kulawa kada ku sa wasa 'ya'yan nan. An rage musu aiki mai nauyi saboda cikin nan. Idan ya girma a lokacin ake son motsi mai ƙarfi.